Assalamu alaikum. Shin kuna son sanin yadda ake samun Indian Hausa kai tsaye da zaran ya fito kamar dai wannan fim na jikin wannan bidiyo? Ku sha kurminku, nesa ta zo kusa. Ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo domin sanar da ku yadda ake samu. Wannan tashar an ƙirƙire ta ne musamman domin kawo muku sababbin Indian Hausa films inda ake haɗa fina-finai na India da fassarar Hausa cikin ingantacciyar hanya. Idan kuna son samun cikakkun fina-finai ko tattaunawa da mu kai tsaye, abu na farko da za ka fara shine ka yi screenshot na wannan bidiyo, ka tuntuɓe mu kai tsaye zuwa WhatsApp ko Telegram ta hanyar lambar da za mu ɗaura a jikin screen ɗin wannan bidiyo. Muna maraba da duk wanda yake sha'awar kallon fim cikin harshen Hausa da kuma sababbi ko tsofaffin fassara masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ka yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin abubuwan da muke ɗaurawa a wannan tasha mai albarka. Mun gode.